Recording. Action. Action 2. Yawa wallahi yawa ne da kai dadi ya za a rika samu inna lillahi wa inna alhaji lafiya me yake faruwa waya za a class me ne ko wajen ya zo yana burge shi ne girman wace irin rayuwa ce wannan kawai dan aboki ni da gidan uwana a ce akwai lillahi wa inna ilaihi raji'un dan buga shi asibiti masa ga nan zuwa wannan wace ka wannan bala'i wannan irin tarbiyyar da kika wa ƴaƴanki kenan mutum da ƙwarinsa da komai za ku zo ku naka sani me na fani hajiya tarbiyya ta ce yarinya ta riga kana miji gida wallahi har nan ba ba su haka tayi nace tayi sai ne tayi daman ke kika ba ta iko saboda ku tare ku kashe shi ke momi yaushe kika san shi tukuna har za ki ga mutane wani idan ke ba kya kaunarsa ni da ya auro ni wallahi ka zo cin nera ita ko da haka aka bar su ma ai ya kashe su kun ne ta bance ki ma ba komai ba kun ya ne ta kawai tarbiyyar da kika ba ta kina tare kun yi asara wallahi me wallahi kun yi asara wallahi ta kace ki babu abin da zaka samu ke ma ne kika ce me kika ce mun ke ma ne kika ce ina sai in ji na ce je ki da kuma kai kina ki in sha asibiti je ki da kuma mayakina tarbiyya ko gidan arna ba a haka wallahi ballanta na gidan dan musulmi shikenan karshen dai mallaka ta kare an yi abu ya koma kuma yarinya har cikin ɗakin da take kawai karti har cikin ɗaki wannan wace irin farfada ce ta rayuwa ita kamin ke bi shi asibiti alhaji